addu'a ta gaba Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Wannan hadisin na Aisha kenan ya tarwaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda Allah yakan yi wannan addu'ar: ya Allah, ina roƙonka ka bani alherin da ke cikin wannan iska da alherin da wato yake tattare da ita gaba daya. Khairaha, alherin da ke tattare da ita; khaira ma fiha, alherin da ta ɗebo take tafa da shi, kusan abu ɗaya ne, da kuma alherin da aka aiko ta da shi. Wa a'udhu bika min sharriha, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrinta da kuma sharrin da ke cikin ita iskar da kuma sharrin da aka aiko ta da shi. Wannan annabi yana yin wannan riwaya da Imam Muslim, haka kuma Imam Bukhari ma ya rawaito wannan hadisin. Abinda ake tambaya din abubuwa ne kamar haka: na farko, ana neman alherin ita iska din, ita iskan ita kanta ana neman alherinta. Na biyu, alherin da yake cikinta. Na uku, alherin da aka aiko ta da shi. To menene alherin da yake wato tattare da iskar ita kanta, alherinta? Kamar misalin Allah yakan turo iska, sai ka samu irin iska da dan adam yana jin daɗinta. Idan zafi ya dame ka a ɗaki, sai ka buɗe windo, sai ka ji iska mai daɗi tana shigowa. To wannan iska mai alheri kenan. Sannan kuma akwai iskar da take hatta shuka tsiro yana yin amfani da ita. Rashin iskar sai ka ga ya hana amfanin gona, wato sai ya hana amfanin gona mai ci gaba ko girma da wuri akan lokaci. To shi ma wannan alheri ne da yake ana da buƙatar a neme shi a wajen Ubangiji. To alherin da ke cikin iskar fa, akwai iskar da take tahowa da ruwan sama. Idan ta taho sai ruwa ya zuba, tana haɗuwa da girgije sai zubar da ruwa. Masana ma sun ce bayan da za a yi ma shi girgije ya zubar da ruwa in ba tare da iska din ba. Sannan alherin da aka turo da ta da shi ne suka ce shi kansa hadiri. Idan kun lura, ai ba ko ga yana tafiya a sama ba, to wannan tafiyar da yake yi din iska ce take raka shi. Za ga yana tafiya, to iska ce ta dawo da shi, ta tura shi, ta dawo da shi, ta tura shi. To ku roki Allah ya baku alherin ta yadda in iskar ta turo shi ya sauka a garin ku ko ya sauka inda kuke. To wannan shine hikimomin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah ya bashi a cikin duk wata iska da aka saukar. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga irin iska ko guguwa dinnan ta taso, sai duk hankalinsa ya tashi. Idan hankalinsa ya tashi, sai ya kafe gwiwowinsa, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Aka ce saboda me? Ya ce ai an halakar da al'umma da yawa da iska. Akwai al'ummomin da iska kawai Allah ya turo musu ya halakar da su. Ko mu nan yanzu a duniya za ka ga akwai ƙasashen da sai Allah ya turo iska, kaga har mota take ɗaukewa sama, kaga dogon gini, kaga iska tana kaɗa shi. Ko mun kafe shi da aka sai ga iska ta kaɗar da shi, ta yi ɓarar da shi.